Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Rahatu wacce aka fi sani da Ummu Rahab. Na san da kun san cewa account ɗina ya samu matsala na Instagram. So gaskiya masoya da ɗan uwa da abokan arziki ana cice mu in buɗe wani sabo to rabu da wancan ne. To saboda suna fito da abubuwa ba na gani. Sun ce to shi kenan su yi haƙuri insha Allah ku tabbo. So sai na buɗe wani mai suna official Ummu Rahab, amma wancan ai ne a wajen Ummu ɗin, wannan kuma wai. Akwai waɗanda suka buɗe su ma da wai ɗin da yawa. So amma in dai ban san adadinsa ba, amma abin da nake so shi ne dan Allah akwai wanda ya buɗe Ummu Rahab official ya buɗe account ɗin nan yanzu yana da wajen 26 followers ne kuma ne. Da na shiga ma ina bincike sai na gano ai har YouTube ya buɗe da shi. Ba ni da YouTube, ban buɗe YouTube ba, amma kwanan nan na buɗe shi ma. Amma wancan dai wanda aka sa Ummu Rahab ɗin nan ba nawo bane ba kwata. Yanzu wani abu ma ni da ya fi ɗaga min hankali shi ne wata rana ina zaune sai ga wani bawan Allah ya zo har inda nake. Yana zuwa sai ce ayi mun biya shi kuɗi shi. Ya ce kuɗinka kuma wani kuɗi kenan? Sai ce ayi mun ai ya tura min da kuɗi, na tura mishi da account number na, ya turo min da kuɗi ta IG na. Sai ce na mishi ni kuma ya ce ai sun gayyace ni biki zan je ni, suka bani deposit 150. So lokacin bikin ya zo shi ban ji ba tunda ban san da an yi ba. Kawai ni dai mutumin dai sai da ya bi diddigi na da ya gano har inda nake yanzu ya same ni. Ya ce mu biya shi kudin shi, alhalin ban san hawa ban san sauka ba. Sai daga baya ya ce ai yana bin account ina kaza sai muka duba sai ba kwata ma ba ma account ina yake banna mutane ne yake bi waɗanda suka buɗe da suna na aka cinye mishi kudin shi. Ya ce to ba ni bace ba. To dan Allah ina roƙon masoya na dan Allah dan Annabi da ɗan uwa da abokan arziki da ku canja wannan sunan. Ko ana cutar mutane wallahi ba ni bace ni sunan account ina zan rubuta muku shi a ƙasan bidiyon nan dan Allah dan Annabi duk wanda ya san da yana wani abu ne domin ya cuci bayan Allah ba ruwa na ba sa hannu na a ciki dan Allah ayi hakuri. Nagode. Yanzu